Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Dangane da rasuwar tsohon shugaban ƙasa Janar Muhammadu Buhari. A lokacin jana'izar tsohon shugaban Najeriya Muhammadu Buhari, garin Daura ya karɓi baƙuncin ɗimbin mutane daga sassa daban-daban a Najeriya da kuma Afirka, kamar 'yan siyasa da sarakuna da kuma masoya Buhari. Manyan abubuwan da suka faru a lokacin jana'izar tsohon shugaban Najeriya Marigayi Muhammadu Buhari. Wannan ne kabarin da aka binne Marigayi Muhammadu Buhari, wanda ke cikin gidansa na Daura a jihar Katsina. Sai kuma manyan 'yan siyasa, tsofaffin shugabannin ƙasa Najeriya, gwamnoni, ministoci da kuma manya daga fannonin rayuwa daban-daban ne suka halarci jana'izar, wadda aka gudanar da ita a birnin Daura da ke jihar Katsina a Najeriya.